Thank you.
I'm
¡Vamos!
kujua kwa jua kaiti ya wate gole siya batikane kaka ya wale kuwati waba wanya kaiba kakasa bagarika wababu za kakai juju de juju aukata isa aukata ma akunga maikani ya kauka nagarba ni jai aukaka man hanna rasa kanta kakai joanye sangi na wababu ka hanga agiba nagarba si bai Allah ya kwara ta kanda. Haka ni ka. Ka kuma da jira da bugun da. Kai ka huta. Ka kanda dai ko da hannun biye ne a kanda. Sannan ta wada da hannun Abubakar da
Kwa
kallon labe ni garba ta kwashe ni har cikin dakin ta kan maza guda mata ga gado kan maza guda ga tahin daki a juma sai ni jiya kira kiran da ayyata ka ji sai ni jiya sallama ni kyale kuma ni jiya sallama ni kyale sai ni jiya sadda ta kodi ni ko ni fa da yan kaya na ran nan ne san ba din bacci duhu da layin zana Allah ne ji san ka da mai ban su gaban maza da maza da mai ci ba da kai na ganga mutane kwankwance na garba kai tata mai dari kawa bai shirya ba garba banga na bi da sirri ba kai gina abubakar ba ni kafu a ba mutane ku san ga wanga bai ban shawa ba garba ba an ba su abu Allah ne wakade wanda ya iya ya sabu yaro bai tambaya ma ko un ba bismillah ji kido ka da ku da mafu zama rikirki ma ilahi da ma dabu marfa ana makana alewa aliya ana kunji addu'a kare wa kai wanda ya iya ya samu kai yana magana ko ya kira mu shin goko ma bi gudu kalalate yan kalalate ka fada man garba mai gidi yan ka sa kuriya Abu Bakar in ka siya Yeah.